Ranar Hausa ta duniya. Kakata ita ce mace ta farko da ta fara yin dumaman tuwo a Najeriya a 1911. Aiko bata kawo mana abin arziki. Ana jin yunwa ina ruwan mu da wata rana Hausa. Da Allah Hajiya Dil ta gama wannan kunin kan mu je mu sha. Ai ka san yanzu rana ta take ni ma kudin rama na tuna fito yanzu. Wai rama ina ruwan zogale suna na. Ke giwa. Allah dai biya, Allah dai biya. Allah dai biya. Wai shi wai kullun giwa. Ka ga namomin gida nan namomin daji kala. Bari ya da ka san me za a yi? Yana da mutumin nan kurege zance masa. Na kiyaye ka. Alhaji na raba ka. Bari ya da ka gani kawai. Duk gidansu sadaukai ne a gidansu. Aha ba da Allah. To ni baka gani ba. Ni yunwa ma nake ji bari ka ga. Amma kai kurege. Ban waye kurega? Ban waye kurege?